layin ne ma ko Bangis daga can bai layin na gaya ma ta kofar gidansu muka wuce ba ma nake gaya ma jindal ba ta yi gaba dogo a bidiyo nake yi bidiyo ba mu biya kamata a rika da shi ana jawabi ai bidiyo ne dan da kawai kalani ma dan dallo ne ai ni fa baki ba hoto bane a koma me yayi din